الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على عبده ورسوله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد فركمنا غباتر دا صحيح يرغوديا دا دوكا مندنجينيغو zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala mamallakin kowa da komai gaba daya wanda ya hada mu a wannan safiya ta ranar asabar a wannan majlisi namu mai albarka wanda muka yi masa suna muntadal mutaaddibin a yau muna 12 ga watan zulqa'ada hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1443 wanda ya dace ma 11 ga watan 6 shekara ta 2022 don haka insha Allah ta'ala ɗan uwa kamar yadda muka tattauna muka ga wani littafi ne kamata a ce a farko mun gabatar da shi to kasancewar da yawa daga cikin ƴan uwa muna da buƙatar fahimtar shi wannan littafi saboda abin da ya kunsa na luga lalle kalla ne wato wata kalima daga cikin kalimomi na alqur'ani ka neme ta a cikin wannan littafi ka rasa dan haka makasudin karanta wannan littafi da kokarin fahimtar shi shine dan mu gane mu fahimci littafin Allah subhanahu wataala da sunnar manzon shi sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam a can shekaru da suka gabata 2008 mun yi wannan littafi tare da ƴan uwa a wancan majlisi namu na Darul Hadith to duk da cewa a lokacin nan ba mu yi tsammanin cewa wannan darasi zai yadu dan ba haka ba mu ba da himma a wajen sajjala shi kamar yadda ya dace galibi dai a cikin kasakasai ne masu zari akai to wani lokaci zaka ga darasi an dauko ya dan yanke kamar yadda wani dan uwa Malam Sadisu yayi kokarin kai su Najeriya a nan Kano wani dan uwa ya hada su ya dora su kan memory to dan haka insha Allah ta'ala shine kenan zamu faru da wannan littafi kuma dukkan wasu littattafai waɗanda suke na loga insha Allah na waƙe-waƙen nan da sauransu insha Allah za su biyo baya fatan da muke dai Allah subhanahu wa ta'ala yayi mana jagoranci duk da cewa a farko ba mu gabatar da kanmu da kuma garinmu kamar yadda da yawa daga cikin ƴan uwa ƴan Najeriya waɗanda muka zauna da su a jami'a irin su Malam Abubakar Abdulsalam Baban Gwale da sauransu dan kusan wannan littafi sai da muka yi makama 40 duk ranar da ba a karatu Alhamis da Juma'a a nan daki na muke haduwa muke murajiar wannan littafi tare da sauran ƴan uwa kuma wallahi abinda zai baka ya kayatarwa idan ka dauki irin ƴan uwa ƴan mali zaka ga da yaran su suna karanta waɗannan littattafai da ƴan uwa irin su ƴan Cote d'Ivoire duka mun hada daki ɗaya da su suma akwai lokacin da suke haduwa domin karanta wannan littafi to dan haka kenan dai kar a manta majlisin sunan shi Muntadal Mutaaddibin wanda ke nan birnin Zandar ko mu ce da magaran Jamhuriyatun Niger to insha Allah ta'ala kenan sai mu fara
قال الشيخ الإمام أبو محمد القاسم بن علي ابن محمد ابن عثمان الحريري البصري رحمه الله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نحمدك على ما علمت من البيان وألهمت من التبيان، كما نحمدك على ما أسبقت من العطاء وأسبلت من الجقاء، ونعوذ بك من شرة اللسان وفضول الهذر، كما نعوذ بك من معرة اللكن وفضوح الحصر، ونستكفي بك الافتنان بإقراء المادح وإقضاء المسامح، كما نستكفي بك الانتصاب لإزراء القادح وهتك الفاضح، ونستغفرك من سوق الشهوات إلى سوق الشبهات، كما نستغفرك من نقل الخطوات إلى خلل الخديئات، ونستوهب منك توفيقا قائدا إلى الرشد، وقلبا متقلبا مع الحق، ولسانا متحليا بالصدق، ونطقا مؤيدا بالحجة، وإصابة زائدة عن الزيق، وإصابة زائدة عن الزيق، وعزيمة قاهرة هوى النفس، وبصيرة ندرك بها إرفان القدر، وأن تسعدنا بالهداية إلى الدراية، وتعبدنا بالإعانة على الإبانة، وتعصمنا من الغواية في الرواية، وتصرفنا عن السفاهة في الفكاهة، حتى نأمن حصائد الألسنة، ونكفى غوائل الزخرفة، فلا نرد مورد معثمة، ولا نكف موقف مندمة، ولا نرهق بتبعة ولا معتبة، ولا نلجأ إلى مأذرة عن بادرة. اللهم فحقق لنا هذه المنية، وأنيلنا هذه البغية، ولا تضهنا عن ذلك السابق، ولا تجعلنا مضغة للماضي، فقد مددنا إليك يد المسألة، وبخأنا بالاستكانة لك والمسكنة، واستنزلنا كرمك الجم، ومنك الذي عم، بدراءة الطلب وبضاءة العمل، ثم بالتوصل بمحمد سيد البشر والشفيع المشفع في المحشر، الذي ختمت به النبيين وأعليت درجته في عليين، ووصفته في كتابك المبين، فقلت وأنت أصدق القائلين، إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين، مطاع ثم أمين. اللهم فصل عليه وعلى آله الهادين وأصحابه الذين شادوا الدين، وجعلنا لهديه وهديهم متبئين، وانفعنا بمحبته ومحبتهم أجمعين، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. ما لم الله يجيك أنسى نفدا bayan fadar sa bismillahir rahmanir rahim. Farko malam ya nemi taimako da agaji da Allah subhanahu wa ta'ala domin cimma gurin sa game da wallafa wannan littafi. Shine yake fada, yake cewa Allahumma ya ubangijinmu ya abun bautar mu daya daya wanda ba mu da wani abun bauta usa cancanta da gaskiya a sama ko a ƙasa in ban da kai. Inna nahmaduka, lalle mu muna yabanka, muna jinjina maka, muna gode maka, alama allamta min albayan, a bisa abin da ka sanar da mu na bayyanar ma'ana. Wa alhamta, hakanan a bisa abin da ka ganar da mu, minat tibiyan,
na fahimtar ma'ana. Lafazin Allahumma suna ne wanda mimun mai shadda a ƙarshensa ta keɓance shi da kiran Allah subhanahu wa ta'ala, wanda kuma ya zama wajibi adatun nida, ko mu ce harafi na kira, a shafi shi a farko. Me yasa? Saboda wasu al'amurra guda biyu. Al'amari na farko, mimun kinda aka zo da ita mai shadda a ƙarshen wannan suna ita ce madadin harfi na kira. An gane ko? Domin Allahumma asali Allahu ne, kenan maimakon ya Allahu, yakin sai aka shafe ta, aka canza ta, aka maida ta mimun mai shadda a ƙarshen suna. Saboda ka'ida shi albadil da al-mubdal minhu ba sa haduwa, canji da wanda aka canza ba sa haduwa a lokaci, dole kenan ɗaya gushe. Sannan abu na biyu, ka'ida shi lamu ta'rif adatun nida ba ta biyar shi, sai a lafazi ɗaya-ɗaya shine lafazul jalala, ya Allahu. Amma in ban da shi lafa wannan adatun nida ba ta biyar, wato wannan lamu ta'rif ba ta adatun nida ba ta biyar lamu ta'rif. To shi wannan lafazi na Allahumma ya zo a wurare da dama a cikin Al-Qur'ani, kamar yadda a cikin suratu Ali Imran Ubangiji ta'ala ke faɗa, qulillahumma malikal mulki. Sannan suratul ma'ida, qala isa ibn maryam allahumma rabbana anzil alaina, wa iza qalu allahumma in kana hadha huwa al-haqqa min indik, da'awahum fiha subhanaka allahum wa tahiyyatuhum fiha salam, qulillahumma fa'ira as-samawati wal ard, alim al-ghaibi wash-shahada, anta tahkumu bayna ibadika fima kanu fihi yakhtalifun. To shine yace, inna nahmaduka, lalle mu muna yabanka, muna jinjina maka, muna gode maka, alama allamta min al-bayan, abisa abinda ka sanar da mu na bayyanar da ma'ana. Shi lafazin nahmaduka an ciro shi ne daga lafazin alhamd, kamar yadda suke faɗa hamida yahmadu hamdan. Idan aka ce alhamd, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyya Allah ya ji kansa yake faɗa, haka nan almajirinsa Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa Bada'i'ul Fawaid yake cewa lafazin alhamdu shine zikiru mahasinil mahmudi ma'a hubbihi wa ta'zimihi, ambata kyawawan sifofi na abin yabo tare da ƙaunarsa da girmama shi. An gane ku? Zikiru mahasinil mahmudi ma'a hubbihi wa ta'zimihi, ambata kyawawan sifofi na abin yabo tare da ƙaunarsa da girmama shi. To menene sabanin alhamd? Sabanin shi shine almadhu. Idan aka ce almadhu shine ambata kyawawan sifofi na abin zugawa amma ba tare da so da kauna ba, kenan bi khilafil madhi fa innahu mujarradun an zali, shi babu so babu girmamawa a cikinsa. Kamar yadda mutum zai zo yayi ta zuga ka, yayi ta zuga ka, amma ba din yana wani kimanta ka, yana darjanta ka, ko kuma yana kaunar ka, kenan. Dan haka shi bambancin su, shi lafazin alhamd yana kunshe da alhub da at-ta'zim, amma shi lafazin almadhu kenan mujarrad ne an zalika. Tare da cewa akwai bambanci tsakanin lafazin alhamdu da ash-shukr, shi lafazin alhamd yakunu ala alal in'am, a bisa wata ni'ima da aka jaddada maka. An gane ku? Ala lafazin alhamdu yana kasancewa kenan alal in'am wa ala ghairihi, akan ni'ima da aka jaddada ma, ko wani abu wanda yake maimakon haka. Don haka zaka ji Larabawa suna faɗa, suna cewa hamidtuhu ala ala'ihi,
ina yabansa ina gode masa akan ni'imomin da ya jaddada mu. Hamituhu ala shaja'atihi, ina yabansa akan sadaukantakarsa da kokarinsa. Amma shi lafazin ashukur shi yana kas ya keɓanta ne da al'in'am. Wa amma shukuru fa innahu yakunu ala in'am faqat, dan haka suke cewa shakartuhu ala in'amihi. Amma ai ba sa faɗa su Larabawa su ce shakartuhu ala shaja'atihi. An gane ko? Shakartuhu ala shaja'atihi ba sa faɗar haka, sai dai a ce shakartuhu ala in'amihi, saboda shi lafazin ashukur ya keɓanta ne da ni'ima. Shi ko lafazin alhamd bai keɓanta ba da ni'ima. Wani haka ma kenan, hamituhu ala in'amihi, hamituhu ala shaja'atihi, kamar yadda muka yi misali. To inda suke bambanta huska ta biyu, shi lafazin alhamd yakunu bil lisani faqat, yakunu bil lisan faqat. Amma shukuru fa innahu yakunu bil lisani wal qalbi wal jawari. Kenan kaga anan lafazin ashukur kenan a am minal hamd, kamar yadda wato suke fada, kamar yadda wani mawaki yake fada, yake cewa afadatkumun na'ama'u minni thalathatan yadi wa lisani wad damiral muhajjaba. Afadatkumun na'ama'u minni thalathatan, kyautukan da kuka mun sun fa'idantar muku abubuwa uku game da ni. Abu na farko yadi, an gane ko? Hannuna dole ya aikata. Abu na biyu wa lisani, yace da harshe na. Abu na uku wadda miral muhajjaba, wato da zuciya wadda take shamakance a cikin kirjina. To dan haka ai can da Ubangiji ta'ala yake faɗa, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Dan haka ashukur malamai suka ce yana da rukunai uku, abubuwa uku sai sun hadu, sannan godiya take tabbata. Abu na farko shine zuciyarka ta kudirce duk abin da ke tare da kai na ni'ima, ka same shi ne daga gun Allah subhanahu wa ta'ala, ba wani wayanka bane, ba wani karfinka bane, ba wata dubararka bane. Kama kala subhanahu wa ta'ala, wa ma bikum min ni'imatin fa min Allah. Abu na biyu, harshenka ya furta, ka bada labari cewa Allah ya jaddada maka ni'ima. Kama kala ta'ala, wa amma bi ni'imati rabbika fahaddith. Na uku, sannan gabbanka su aikata, ka kara matsa lamba akan yi ma Ubangiji subhanahu wa ta'ala da'a. Abubuwan da ya shar'anta maka na yi, ka kwatanta abin da ya hane ka ka hannu. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa, i'malu ala dauda shukura. Kaga kenan in muka ɗauki wa ma bikum min ni'imatin fa min Allah, kenan matsayin wad damiral muhajjaba. Idan muka ɗauki wa lisani da ya ce kenan, wa amma bi ni'imati rabbika fa haddis. Na uku da ya ce yadi, kenan i'malu ala dauda shukura. To shine ya ce alama allamta min albayani, a bisa abinda ka sanar da mu na bayani. Idan aka ce bayani shine fito da ma'ana fili, wanda wannan kuma yana daga cikin baiwa wadda Allah subhanahu wa ta'ala yake banci dan adam. Dan adam shi kadai ne yake da abinda zai bayyana abinda ke cikin zuciyarsa, ya ce kaza nake ni. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa, khalaqal insana 'allamahu al-bayan. Dan adam shi kadai ne Allah yake banta da ya bayyana abinda yake cikin zuciyarsa, ya ce kaza nake so, ko kaza nake bukata, ko kuma bana bukatar kaza. Wanda kuma Allah ya hure masa alatayin, waɗanda su ne suke ba shi dama game da bayyana abin da yake cikin zuciyarsa, su ne waɗannan dumbarin baki da leshi da harshe. Kama kala ta'ala a can cikin suratul balad, wa Ubangiji ta'ala yake cewa alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatayn wa lisanan wa shafatayn. To shine sai ya ce wa alhamta, haka nan a bisa abinda ka ganar da mu. Lafazin alhamta an ciro shi ne daga ilham.
idan aka ce ilham shine abinda Allah subhanahu wata'ala yake jefawa a zuciyar bawa na wani lamari, lamarin da zai ingiza shi akan aikata wani abu ko kuma barin sa. To shine yace ala wa alhamta, da abinda ka ganar da mu min at-tibyan, na fahimtar ma'ana. Idan aka ce at-tibyan shine fahimtar ma'ana, ka fahimci abu, kamar yadda can Ubangiji ta'ala yake faɗa, falamma kharrata bayyanatil jinnu allau kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labisu fil azabil muhin. Dan haka suke cewa tabayyana shay'a tibyanan wa tabyinan, ay ya fahimci abu, ya gane shi ganewa. Falamma kharra, Ubangiji ta'ala yace lokacin da Annabi Sulaiman alayhi salam ya fadi ya kai kasa bayan gara ta cinye sandarsa, Ubangiji ta'ala yace tabayyanatil jinnu, aljannu sai suka gane, suka fahimta. Allau kanu ya'lamuna al-ghaiba, inda a ce sun kasance sun san gaibu, ma labisu fil azabil muhin. Kuma haka in ka koma can cikin suratul baqara, ni Allah subhanahu wata'ala yake fada, o kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'atha qala kam labist qala labistu yawman aw ba'da yawm qala bal labista mi'ata amin fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna وانظر الى حمارك ولنجعلك ايه للناس وانظر الى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال اعلم ان الله على ان الله عزيز حكيم فلما تبين له قال اعلم ان الله على كل شيء قدير. لوكاتين دي غاني يا فهمتا ga wannan misali da Allah subhanahu wata'ala ya nuna masa ido da ido, sai yake cewa nayi sani, na tabbatar da cewa Ubangiji mai girma da daukaka, mai matukar iko ne akan dukkan komai, a sama ko a ƙasa babu abin da yake gagararsa. To dan haka bambancin kenan albayan da at-tibyan shine malamai suke cewa albayanu minka li nafsik amma at-tibyan fa innahu li ghayrik minka li gairi, kenan shi bayani kai kai ne zaka bayyana manufarka, abin da yake cikin zuciyarka, wato ka fito da shi kenan, ka bayyana ma wani. Amma shi kuma at-tibyan kai ne zaka fahimci abu ka gane. To amma wani lokaci shi kanshi lafazin tibyan yana zawwa akan ma'anar bayan, kamar yadda can Ubangiji ta'ala yake faɗa, wa nazzalna alaykal kitaba tibyana likulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin. To shine sai yace kama nahmaduka, kamar yadda muke yabanka, ala ma asbaqta, abisa abinda ka cika mana min al ata'i, na kyautuka, wa asbalta hakanan abisa abinda ka sako akan mu min al gida'i, na rifi, ma'ana shine sutura wanda Allah subhanahu wata'ala yake ma bawon sa, ya lillibe shi game da wasu aibukan sa wanda inda wani zai ga wannan aibi to zai iya kunyata. To lafazin asbaqta an ciro shi ne daga al-isbaq, asbaga yusbigu isbagan, lafazin al-isbaq shine al-itimam, wato cika abu, kamar yadda a cikin suratul luqman Ubangiji ta'ala ke faɗa, alam tarau anna allaha sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi wa asbaga alaykum ni'amahu zahiratan wa batina wa asbaga alaykum ay wa atamma alaykum. Haka can Ubangiji ta'ala yake faɗa, ani'mal sabighatin wa qaddir fis sar, nan an shafe mawsuf sai aka wanzar da sifa, ani imal sabighatin ay duruan sabighatin, wanda wannan ya yawaita a cikin harshe wanda yake na Larabci, a shafe mawsuf sai a wanzar da sifa, domin ita sifar ita ce take nune zuwa shi abin da aka shafe, wanda zamu ganshi da yawa a cikin wato ash'ar insha Allah ta'ala. Haka in ka koma cikin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin da yake cikin as-sunanul arba'a, hadisin laqid ibn sabira
Allah ya kara masa yadda yake cewa naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na fada asbigil wudu'a wa khallil bainal asabi wa balig fil istinshaq illa an takuna sa'ima. Haka hadisin Umar Allah ya kara masa yadda yake cewa naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na fada ma minkum min ahadin yatawaddau fayusbigul wudu'a thumma yaqulu ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu illa futihat lahu madha abwabul janna aw ta riwaya illa futihat lahu abwabul jannati thamania yadkhulu min ayyiha sha'a. Haka hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ala adullukum ala ma yamhu Allah bihi al khataya wa yarfa'u bihi al darajat. قالوا بلى يا رسول الله قال اسباغ الوضوء على المكاره kenan shine yace wa asbagta muna yabanka muna gode maka ya ubangijin mu a bisa abinda ka cika mana min al-ata'i wato na kyautuka. Lafazin ata jam'i ne na adiya, kace ata ko kace abaya, kamar yadda can ubangiji ta'ala yake fada kullun numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbik wa ma kana ata'u rabbika mahzura. Haka ya fada ata'an ghayra majzuz, haka ya fada hadha ata'una famnun aw amsik bi ghayri hisab. Sai yace wa asbalta, haka nan muna gode maka ya ubangijinmu a bisa abinda ka sako akan mu minal gida'i wato na rufi shine suturar da kai mana. Lafazin asbalta masdar kin shi shine al isbal, asbala yusbilu isbalan, kamar yadda yake cikin hadisin Abu Jurai shine Jabir ibn Sulaim Allah ya kara masa yadda hadisi ne mai tsawo a cikin hadisin manzon Allah yake ce masa wa iyyaka wa isbalal izar, sai ya ce fa innaha minal maqila wa inna Allah la yuhibbul maqila. Haka hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa thalathatu la yukallimuhum Allah yawmal qiyama wa la yanzuru ilaihim wa la yuzakkihim wa lahum adhabun alim. Abu Zar Allah ya kara masa yadda yace khabu wa khasiru manhum ya rasulullah. Farko manzon Allah yace al musbilu izara, al musbilu izara shine yace wa asbalta da abinda ka sako akan mu min al gida'i na suturar da kai mana. Lafazin algida shine as-satru wa taqdiya, kama qala ta'ala alladhina kanat a'yunuhum fi ghita'in an dhikri wa kanu la yastati'una sam'a. Haka ya fada fa kashafna 'anka ghita'aka fa basaruka al-yawma hadid, sai ya ce wa na'udhu bika ya ubangijinmu muna neman tsari da kariya da kai min shirratil lasani wato game da kaifin halishi. Me ake nihi da kaifin halishi? Shine wato iya zance. Malam ya nemi tsari game da kaifin halishi saboda kaifin halishi yakan kai mutum wal iyazu billahi ƙarya sai ya sawara maka ita a bisa sura wadda take ta gaskiya, wanda hakan kuma fitina ne, wanda Allah ya mallaka masa kaifin halishi wallahi abu wanda yake fari sai yi kokarin gamsar da kai cewa baki ne. Mu koma hadisin Ka'ab ibn Malik Allah ya kara masa yadda yace wallahi yadda Allah ya bani iya jayayya da iya zance, na tabbata duk wanda na zauna a gaban shi a nan duniya zan iya bashi uzurin da zan samu mafita. Yace amma ya Rasulullahi ina jin tsoron in na bayyana maka sabanin abinda na boye Allah ya turo maka sakon cewa ba haka bane. To dan haka shi mutumin da yake da kaifin halishi iya zance yakan iya sawwara ƙarya a bisa sura wadda take ta gaskiya, shine anan malam yake neman tsari da kariya. Sai yace wa fudulil hadari, wato muna neman tsari da kai ya ubangijinmu game da wato dadin surutu. Lafazin fudul jam'i ne na fadl, idan aka ce fadl shine za'idun anil haja, kamar yadda ubangiji ta'ala yake fada wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'ati ayyutu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah.
idan aka ce alfadlu azzaidu anil haja jam'un sa shine fudul illa kasancewar shi fudul galibi an fi amfani da shi akan abu wanda yake almazmu kamar yadda shi alfadl an yi amfani da shi akan abu wanda yake almahmud amma tare da cewa shi fudul kin wani lokaci kuma yakan zo akan abu wanda yake almahmud kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake fada dhahaba ahlud dusur bil ujur yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasum wa yatasaddaquna bimadha bi fuduli amwalihim dan haka in aka ce al fudul shine al kalamu alladhi la fa'idata fihi zancen da kwata kwata babu amfani a cikin sa al hadar shine surutu mutun ya girbo nan bai san ba ma me yake fada shine anan mallan yake neman tsari da kariya da ubangiji subhanahu wa ta'ala shine yace wa fudulil hadari ya ubangijin mu muna neman tsari da kariya da kai wato game da dadin surutu yawan zancen da ba shi da fa'ida kama na'udhu bika kamar yadda muke neman tsari da kai mimma arratil lakani game da aibi na guragura ko kuma ka ce aibi na iina idan aka ce allakan shine a Hausa iina ko kuma ka ce guragura dan haka me irin wannan cuta me ake ce masa alkan kenan mutum wanda yake mai guragura ko mu ce mai iina lafazin ma'arra shine al'aib wanda asali an ciro shi ne daga al'ur idan aka ce al'ur ita ce kazuwa an gane ko ita ce kazuwa to shine anan yace mimma arratil lakani game da aibi na iina ko kuma mu ce aibi na guragurar baki kamar yadda can ubangiji ta'ala yake fada walaula rijalun mu'minuna wa nisa'un mu'minatu lam ta'lamuhum an taba'uhum fatusibakum minhum ma'aratun bighayri ilm amma anar ma'ara a wannan aya shine al-ithm zam wanda shi kuma aibi ne sai yace wa fuduhil hasari wato kamar yadda muke neman tsari da kariya da kai ya ubangijinmu game da kunyata ta takaitawa an gane ko kunyata ta al-hasri shine gajiyawa kana son ka bayyana abinda kake nihi amma kawai sai ka kasa lafazin al-fuduh shine wato inkishaful uyubi wa shuhratuha aibukan mutun su fito fili su bayyana dan haka mai kunyatar da mutane mai ake kiran shi al-fadih wanda zai ringa yayata aibinka a cikin jama'a kamar yadda zamu iske sai mu koma can cikin suratul hijr anan zamu samu ash-shahid wa zai zo mana da ayar na al-fuduh can cikin suratul hijr qala inna ha'ula'i dhayfi fala tafdahun qala inna ha'ula'i dhayfi fala tafdahun shine yace wa fuduhil hasari wato da kunyata ta takaitawa ko kace gajiyawa gashi can fa in uhsirtum famastaysara min alhadi lil fuqara'i alladhina uhsiru fi sabilillahi hasirat suduruhum an yuqatilukum aw yuqatilu qaumahum fa idhan salakha alashhurul hurum faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum wa khuzuhum wa hasruhum wa qawdu lahum kullu marsad waja'alna jahannama lil kafirina hasira shine sai yace wa nastakafi bika liftinana ya ubangijinmu muna roƙonka ka isar mana fitintuwa bi idra'il madi game da zurfafawa ta me yabo game da zurfafawa ta me yabo lafazin aliftitan wannan aliftinan an ciro shi ne daga alfitina alfitina bi ma'ana al-ikhtibar wal ibtila dan haka asalin kalma ta alfitina shine makira da suke saka azurfa a cikin wuta a zuga wuta a kona ta domin
wato ingancin ta ya fito fili duk wani datti ya gushe shine asalin alfitina. Don haka azurfar da aka sanya ta cikin wuta aka kona duk wani datti ya gushe suke kiranta da alfatin. Kamar yadda dutsen gugar kaushi shi ma suna kiran shi alfatin. An gane ko? Alfatin. Don haka sai mu koma can cikin suratul anbiya mai ubangiji ta'ala yake faɗa kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna ay ibtila'an. Haka can ya faɗa yawmahum 'alan nari yuftanuna ay yuhraquna ko kuma ay yu'adhabun. Kenan asalin alfitina shine sanya azurfa cikin wuta a konata. Kenan shi yasa take zawa ma'anar kenan shine jarrabawa. Shine yace wa nastakafi bika liftinana. Ya Ubangiji muna roƙonka ka isar mana fitintuwa bi idra'il madi game da zurfafawa ta mai yabo shine mai zuga. Wanda zai zo yayi ta zuga kai yayi ta zuga ka. Ya kumbura maka kai ka ringa ganin sai kai babu wani wanda yake sama da kai. Yace to Allah muna neman ka isar mana sharrin shi da fitinarsa. Lafazin iqra shine zurfafawa a Hausa mai ake kiran shi wuce gona da iri. Ko fin mai kura shafawa ko kuma fin aya zaki. An gane ko a Larabci kenan mujawazatul haddi fil madhi wuce iyaka a wajen yabo da zugawa. Kamar yadda hadisi ne sahihi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama me yake fada la ta duruni kama abratin nasar ibn maryam fa inna ma ana abd fa qulu abdullahi wa rasuluhu sai wa igba il musami. Ya Allah muna roƙonka ka isar mana da wato shine rumtse ido na mai rangwamtawa. Mai rangwamtawa mutumin da dan tsabar san da yake maka da kaunarka yaga kuskurenka yaga aibinka amma maimakon ya faɗa maka kawai sai da ke kau da kai ya manta shine yace to wannan ma muna neman tsari da shi wanda zai ga kuskuren mu ya ki faɗa mana. Lafazin igba an ciro shi ne daga agba yugudi igba'an al igba bi ma'ana al igmaq wato shine rufi ido. Asali suka ce kamar misali abu ne ka kawo shi kusa sai ka ringa kashe ido domin ka gane shi kana nisanta shi kana wannan shine lafazin al-igba. Shine yace wa igba il-musami wato da rufi ido na mai rangwamtawa wanda zai ga laifinmu ya ki fitowa fili yayi mana nasiha yace ya Allah muna neman ka isar mana da shi. Sai yace kama nastakafi bika lintisaba kamar yadda muke neman isuwa da kai na alintisaba bujurowa li Isra'il qadi ga wulakanci na alqadi mai aibantawa. An gane ko? Lafazin alintisab shine ma'ana mutun ya fito fili yace gani ayi yadda za a yi da ni ka bujuro ka fito fili ka kahu shine alintisab. Shine yace kama nastakafi bika lintisaba kamar yadda muke roƙonka ka isar mana alintisaba kahuwa ko kuma ka ce bujurowa li Isra'il qadi wato ga wulakanci na alqadihi mai aibantawa. Lafazin alqadihi asali yana daga fadar su ne kada hati dudu fil asnan au kada hati dudu fi shajara. Idan tsutsa ta cinye haƙuri ya murmure shine ake cewa kada hati dud fil asnan. An gane ko? Amma asali sai aka yi amfani da shi akan mutumin da yake aibanta mutane. Me yasa? Saboda shi ma yayi tarayya da tsutsa. Tsutsa ta cinye haƙuri, ta cinye itaciya, kai ku ka ci namun mutane. To don haka shine alqadi. Kuma lafazin alqadi yana daukan ma'anar shine mai kestu wanda zai buga wato shine dutsi domin ya fitar da wuta. Shine yace li Isra'il qadi saboda wulakanci wato kama nastakafi bika lintisaba kamar yadda muke neman ka isar mana alintisaba bujurowa li Isra'il qadi ga wulakanci na mai aibantawa shine a Hausa ake cewa mai suka. Suka shine aibantawa. Sai yace wa hatkil fadi wato da keta sutura ta mai kunyatarwa.
an gane ko mutumin da zai kunyatar da kai ya keta maka mutunci, yace ya Allah shi ma muna neman ka isar mana sharrinsa da muguntarsa. Sai yace wa nastaghfiruka, ya ubangijinmu muna roƙon ka gafara min sauki shahawati, game da korawar shahawoyi, ila suki shubuhat, izuwa kasuwannin rikici. Lafazin sauk masdar ne min saka ya suku saukan. Yawma nahshurul muttaqina ila ar-rahmani wafda wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirda. Can cikin suratul a'raf mai Allah yake faɗa ka annama yusaquna ila al-mauti wa hum yanzurun, kuma can me ya faɗa ila rabbika yawma izi nil masaq, shine yace min sauki shahawati, game da korawar shahawoyi. Ga can zuyina linnasi hubbu shahawati, ila suki shubuhati, izuwa kasuwannin rikici. Ma'ana kasuwannin rikici inda kowa yake kawo kayan shi ya baje da wanda yake mai kaya na kware da wanda yake kuma mai na banza, wanda sai mai hankali yake iya bambantawa. To shine anan malam yace muna neman ya ubangijin mu gafara game da wannan, saboda ita wannan sana'a tamu ta wallafa littattafai kasuwa ce wanda take ta shubuha. In ba wanda yake da fahimta da sani, ba yadda za a yi sai ka zo ka wawuri littafin da zai iya zame maka kasancewar matsala a rayuwarka. Lafazin ash-shubuhat jam'i ne na shubha. Shubha shine lamari wanda ya rikita aka kasa gane hakikaninsa. Shine a shar'ance abinda halaccinsa bai fito fili game da haramcinsa, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa, innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathiru minan nas faman ittaqa shubuhati faqad istabra'a li dinihi wa irdihi. Shine yace kama nastaghfiruka, kamar yadda muke roƙon ka gafara, min naqalil khatawati, game da ciratuwar taku, ila khidadil qadiat, izuwa hanyoyi na kurakurai, ko mu ce kusakurai, cewa kurakurai kamar ba a wannan kinshi ba. In aka ce kuskure shine mufra, kenan jamun sa me za a ce? Kusakurai. Lafazin khatawat jam'i ne na khatwa. Idan aka ce al-khatwa shine baturen Faransa yake cewa fa ma bainal qadamai. In ku kace al-khudwa shine taki kenan, mawdhi'ul qadam, kamar yadda can hadisi mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, wa bi kulli khudwatin tamshiha ila salati sadaqa, kuma haka ya faɗa, wa kathratul khuta ila al-masajid, ila khidadil khadiat, izuwa hanyoyi na kusakurai, bala man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khadi'atuhu, a wata kira'a wa ahabat bihi khadi'atuhu, kuma ga yacin min ma khadi'atihim ugriqu fa udkhilu nara. Sai yace wa nastawhibu, kenan jam'i ne na khadi'a. Sai yace wa nastawhibu minka tawfiqan qa'idan ila rushd, ya ubangijinmu muna roƙon ka kai mana kyautar tawfiqan, gamdakatar qa'idan, wanda zai zame mana jagora, ila rushdi, wato izuwa ga samun shiriya. Wa nastawhibu minka, ya ubangijinmu muna roƙon ka kai mana kyauta ta tawfiqan, shine gamdakatar. In aka ce gamdakatar shine dacewa a cikin al'amura, ga yacin cikin suratu Hud, wa ma tawfiqi illa billah. Sai yace qa'idan, wanda yake zai zame mana jagora, ila rushdi, izuwa samun shiriya. Sai yace an gane ko, kat tabayyana ar-rushdu min al-ghay, yahdi ila ar-rushdi fa amanna wa hayyi ilana min amrina rashada. Wa qalban, yace ya Allah muna roƙon ka ka bamu wata zuciya, mutakalliban, mai juyawa ma al-haqqi, tare da gaskiya. Zuciyar da in ta juya ma to tare da gaskiya za ta juya, saboda ita zuciya daman ba a ambace ta ba da al-qalb, illa li taqallubihi, sai domin yawan juyawarta.
kuma abu ce wanda take hannun Allah a cikin abin da yafi kyautawar ido gaggawa ubangiji ta'ala yakan canza bawa ya rikida shi daga wani hali zuwa wani hali an gane ko wa alamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharun dan haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna quluba bani adama baina usbu'aini min asabi'ir rahman ka qalbin wahid yuqallibuha haisu sha dan haka Aisha take cewa addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yafi yawaitawa shine fadar Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik aw kama qala shine yace wa qalban ya Allah muna roƙonka kai mana kyautar zuciya mutaqalliban mai juyawa ma alhaqi tare da gaskiya walisanan muna roƙonka kai mana kyautar halishi mutahalliyan mai kawa bisidiki game da gaskiya mutahalliyan mai kawa min alhiliya ne in aka ce alhiliya shine kawa ado kenan gaya can awaman yunashu fil hiliyati wa huwa fil khisami ghayru mubin mutahalliyan mai kawa ko kuma ka ce mai ado bisidiki game da gaskiya wa nudukan ya Allah muna roƙonka kai mana kyautar furici muayyadan wanda yake abun karfafawa bil hujjati da hujja halishi wanda yake abun karfafawa game da kawo hujja lafazin muayyad gashi can fadar Allah subhanahu wa ta'ala was-samaa banainaha bi aidin ay bi quwwa haka kuma can wazkur abdana dauda zalai wa ayyadnahu bi ruhil quds wa ayyadna alladhina amanu ala aduhim fa asbahu zahiri shine yace wa nudukan ya Allah muna roƙonka kai mana kyautar furci muayyadan wanda yake abun karfafa bil hujjati game da kawo hujja qul fa lillahi al hujjatul baligha falau sha'a lahadakum ajma'i wa isabatan ya Allah muna roƙonka kai mana kyautar dacewa za'idatan mai korewa an zaigi gabarin karkata wa isabatan da dace za'idatan mai korewa an zaigi wato gabarin karkata lafazin isaba masdar ne na asaba yusibu sai ka ce isabatan isabatan ma'ana dacewa ai atabis sawab yazo da abu wanda yake dacacce wanda yake daidai lafazin za'ida an ciro shi ne daga az-zawd idan aka ce az-zawd shine ad-dafu kori abu an gane ku kori abu wa wajada min dunihi mumra'ataini tazudan kuma ga ya can wa yuzadu min bainil wufudi ma'ashirun nafiy az-ziyufi min an-nudaril jayyidi haka in ka koma cikin muqaddima ta risala me yake faɗa game da aqidar ahlus sunna wal jamaa game da taukin da Allah ya tana dama manzansa wayuzadu man baddala wa ghayyara an zaigi wato gabarin karkata lafazin az-zaigi shine al-mailu an siratis sawi karkace ma tafarki wanda yake madaidaici ma zaga al-basaru wa ma daga falamma zagu azaga Allahu qulubahum min ba'di ma kada yazigu qulubu fariqun wa iza zagatil absaru wa balagatil qulubul hanajir sai yace wa azimatan ya Allah muna roƙonka ka ba mu kokari an gane ku in aka ce azima kokari kenan karfin zuciya karfin hali qahiratan hawan nafsi mirinjayar san zuciya ya Allah muna roƙonka ka ba mu kokari da karfin hali wanda yake mirinjayar san zuciya sai yace wa basiratan ya Allah muna roƙonka ka ba mu lura nudriku biha irfanal qadr wanda za mu riski sanin gwalgwadon matsayin mu da ita dan kar mu ketare matsayin da Allah ya ajiye mu ba karamar ni'ima bace ba waye riski ya san menene matsayin shi kowa ya san kai shi to shine yace wa basiratan ya Allah muna roƙonka ka ba mu lura idan aka ce albasar gani ido basira gani na zuciya shine a Hausa ake fassara shi lura yace wa basiratan ya Allah muna roƙonka ka ba mu nura nudriku biha wanda da ita zamu riski irfanal qadari sanin gwalgwadon matsayin mu
sai ya ce wa antus idana ya Allah muna roƙonka ka azurta mu bil hidayati game da samun shiriya ila dirayati izuwa tsagwaran ilimi addiraya shine tsagwaran ilimi an gane ko sai ya ce wa ta'udana ya Allah muna roƙonka ka karfafe mu bil i'anati game da samun taimako alal ibanati akan bayyana abinda muka sani na ilimi kar mu goye wa ta'udana ya Allah ka karfafe mu damtse ba a kiraye shi ba al'adud saboda yana karfafar mutun yana taimaka maka qala sanashudu adudaka kuma ga yayin ubangiji ta'ala yake fada wa ma kuntum muttakhizal mudillina aduda ay awanan shine yace wa ta'udana ya Allah ka karfafe mu bil i'anati game da samun taimako alal ibana abisa bayyana abinda muka sani wa ta'assimana ya Allah muna roƙonka ka kare mu min al gawayati game da bata fir riwayati a cikin riwaya lafazin wa ta'assimana an ciro shi ne daga al-isma al-isma shine samun tsaro da kariya daga Allah subhanahu wa ta'ala ga yacin wallahu ya'assimuka minan nas qul man dhalladhi ya'assimukum minallahi qala la 'asima al-yawma min amri llahi illa man rahim wa man ya'tasim billahi faqad ushudiya ila siratin mustaqim sai ce wa ta'assimana ya Allah muna roƙonka ba mu tsaro da kariya min al-gawayati game da bata gane ko lafazin al-gawaya shine bata amma wace irin bata na kasan abu da gangan kuma ka kishi kin gaskiya kenan a Hausa shi yasa wanda yake mai kin gaskiya shine ake kira gawi kenan shine Allah ya wanke manzon sama wa dalla sahibukum wa ma gawa sai ya ce wa tasrifana ya Allah muna roƙonka ka juyar da mu anis safahati gabarun wauta filfukahati a wajen kakaci idan aka ce kakaci shine kamar misali mutun ya ringa zawwa da zance wanda mutane za su ringa farin ciki suna wato jin dadi mutumin da zai ringa faranta ma mutane da zanci ayi tawalwala shine ake kira alfukaha asali suka ce an ciro shi ne daga fakiha saboda kayan marmari kaya ne masu faranta zuciya masu sanya walwala haka mutumin da zai ringa zawwa da zanci wanda yake mai dadi wanda mutane za su ringa farin ciki ana nishadi shine ake kira fukaha kakaci wa tasrifana ya Allah ka juyar da mu anis safahati gabarun wauta ga yacin cikin suratul araf fadar Allah subhanahu wa ta'ala lokacin da mutanen annabi hudu mi suke fada masa inna lanaraka fi safahatin wa inna lanadhunnuka min alkadhibin qala ya qaumi laysa bi safahatin walakinni rasulun min rabbil alamin haka can wa idza qila lahum aminu kama amana an-nas qalu anu'minu kama amana as-sufaha as-sufaha jam'i ne na safi asalin kalmar din shine as-safaha wauta sai yace hatta na amana hasaidal alsina dan mu amince ma girbace girbacen halashina lafazin hatta anan bi ma'ana kai ai kai na amana hasaidal alsina dan mu amince ma girbace girbacen halashi lafazin hasaid jam'i ne na hasid ko kuma ce jam'i ne na hasida idan aka ce hasida fa'ila ne bi ma'ana maf'ula kamar yadda can ubangiji ta'ala yake fada fa ma zalat tilka da'awahum hatta ja'alnahum hasidan khamidin inma masalul hayatid dunya kama in anzalnahu minas sama'i fahtalata bihi nabatul ardi mimma ya'kulun nas wal an'am hatta idha akhazatil ardu zukhrufaha wazayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha ataha amruna laylan aw naharan faj'alnaha hasidan ka'allam tagna bil ams kuma ga yacin wa atu haqqahu yawma hasadi sai ce wa nukufa
wanukufa a isar mana gawa'il az-zakrafa wato hallake hallake na kauna wannan na kawaci az-zakrafa wato shine kawata abu wanukufa dan a isar mana kina ai kai nukufa dan a isar mana gawa'ila gawa'il jam'i ne na ga'ila ga'ila hallaka shine yake cewa wannan yake cewa wannan magalahum yake a can cikin wannan kindaliya waramat makasi waramat maka yake cewa baitin ya kwanta kida wagalahum magalahum wagalahum magalahum ai ahlakahum wagalahum ai ahlakahum shine yace an gawa'il kenan jam'i ne na ga'ila in aka ce ga'ila hallaka wa nukufa dan a isar mana gawa'il zakhrafa wato hallake hallake na kawa na kawaci idan aka ce az-zakhrafa shine wannan kayatar da abu ma'ana a adanta shi yayi kyau asali ai an ciro shi ne daga az-zukhruf az-zukhruf wato ita ce zinare kamar yadda ubangiji ta'ala yake faɗa walaula an yakuna an-nasu ummatan wahidatan laj'alna liman yakfuru bir-rahmani li buyutihim suqufan min fiddatin wa ma'arija 'alayha yadhharun wa li buyutihim abwaban wa sururan 'alayha yattaki'un wazkhurufa wazkhurufa kenan zakhrafa an ciro shi ne daga az-zukhruf shine kenan kawatar da abu sai yace falana rida ya ubangijinmu dan kada mu gangara maurida ma'athama wato mashaya ta daukan zinubi dan kada mu gangara maurida ma'athama mashaya ta daukan zinubi lafazin ma'athama ismul mawdi ne wurin da ake daukan zinubi sai yace wala naqifa kuma dan kada mu tsaya mauqifa mandama matsaya ta nadama an gane ko mandama shi ma ismul mawdi ne minan nadama wa asrru nadamata lamma ra'aw la azab sai yace wala nurhaka ya ubangijinmu muna roƙonka kar'a wato kusantar da mu bi tabi'atin game da wata bita da kulli wala ma'ataba kurarauka wala nurhaka ya ubangijinmu muna roƙonka kar'a ruhu mana an gane ko ma'ana a ruhu mar ga ya can fa kashina an yurhika huma duguyanan wa kufra ga ya can duk da cewa wancan shi mujawazatul hadd ne na fazaduhum rahaqa shine yace wala nurhaqa kar a ruhu mana ko kuma kace kar a kusantar da mu bi tabi'at kar a kusace mu bi tabi'atin game da wata bita da kulli in aka ce tabi'a abu bayan ka da wani laifi ko bayan mutuwarka a ringa ai shine yayi kaza wala ma ataba yace kurarauka idan aka ce rarauka shine kama mutun kamar ka zo da kalmomi waɗanda suke nazargi amma kai a bisa fuska ce ta tausayawa wani yanzu kamar ni kai mun kaza ko kai kaza baka faɗa ba wannan shine ake kira rarauka wanda sun ce asalin kalmar wato an ciro ta ne daga fadar su a tabtul adima ila dabba na mai da fata zuwa majimi aidi yusliha hudan ya kara inganta ta kenan ta yi kyau an gane ku shine matsayin ma'anar kenan al-itab wato shine rarauka shine yace wala ma ataba kurarauka wala nulja'a ya Allah muna roƙonka wato kar'a fakar da mu ila ma'aziratin izuwa bada hamzari an badiratin game da sufitar baki wala nulja'a kar a fakar da mu ila ma'aziratin izuwa bada hamzari yawma la yanfa'u adh-dhalimina ma'aziratuhum wa lahumul la'natu wa lahum su'ud dar an badiratin game da sufitar baki lafazin nulja'a an ciro shi ne daga kenan al-luju ga ya can al-malja law yajiduna malja'an aw magharatin aw muddakhalan lawallaw ilayhi wa hum yajmahun badira shine kenan sufitar baki sai yace allahumma ya ubangijinmu
muna roƙonka fa haƙiƙa lana hadhihi almunya ka tabbatar mana da wannan guri wanda muka sa gaba wa anilina hadhihi albughya ya Allah muna roƙonka ka bamu wannan abin neman namu shi ma albughya shine guri abinda mutun yake guri kake gurin ka samu shine yace fa haƙiƙa lana ya Allah muna roƙonka ka tabbatar mana hadhihi almunya wato wannan gurin namu sai yace wa anilina ya Allah muna roƙonka ka bamu hadhihi albughya wannan abin neman namu kenan wannan abin da muka sa gaba wala tudhina yace ya Allah kada ka kware mu an zillika sabigi gabarin inuwarka wadda take ba ta da cizara idan aka ce cizara a Hausa inuwa wadda take ciwali kenan wata Hausar ta daban wadda kenan hasken rana yake hudowa lafazin asabiki kenan ya gabata wa asbaqta alama asbaqta min al'aba shine yace wala tudhina ya Allah kada ka kware mu an zillika sabigi gabarin inuwarka wadda take cikakka wadda ba ta da cizara wala taj'alna ya Allah karka mai da mu zama mudghatan tsoka lil madigi ga mai taunawa ma'ana kar mu zamanto abin yayatawa a cikin jama'a duk fadar da aka zauna mu za a ringa aibantawa yace ya Allah karka mai da mu haka mudga shine tsoka guntuwar tsoka wadda bata wuce ba a tauna ya ayyuhan nasu inna khalaqana ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min alba'thi fa inna khalaqanakum min turabin thumma min nutfatin thumma min alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqatin linubayyana lakum wa laqad khalaqana al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqana an-nutfata 'alaqatan فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما تو شينه يچه ولا تجعلنا يا الله كركم يدا مو زما مضغة سوكا للماضي غمي توناوا فقد مددنا اليك يد المسألة تبس من ميك هنو روكو ازوا غريك واذا سألت فاسأل الله أبا مالك لا تسأل الناس والتمس بكفيك فضل الله فالله أوسو ولو سئل الناس التراب لا أوشكوا إذا قيل هاتوا أن يملوا ويمنعوا شيني يتي فقد مددنا إليك يد المسألة يا أبنجيجم مميك هنروكو إزوا غريك لفظ مددنا شيني مميك أغايتشن والأرض مددناها وألقينا فيها رواسيا سيتي وبخأنا بالاستكانة لك ya Allah mun tabbatar da kaskancin mu gare ka wal maskana da talauci cewa mu kaskantattu ne kuma mabukata ne zuwa gare ka wallahu al-ghani wa antumul fuqara ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wa bakhana mun tabbatar an gane ku sannan shine yace bil istikanati wato game da kaskancin mu laka gare ka ga yacen wa ma da'ufu wamastakanu wama ba'ufu wamastakanu walmaskana wato da talauci wadhribat alaihimu dhillatu walmaskana sai yace wastanzalna karamakal jamma ya Allah mun nemi saukar baiwarka wadda take mayawaiciya wastanzalna ya ubangijinmu muna roƙonka ka saukar mana karamaka baiwarka aljamma wadda take mayawaiciya lafazin karamaka an ciro shi ne daga alkaram alkaram shine karamci kafin a roke ka ka bada kuma in an roke ka ka bada aka koma roƙonka hallo ka bada shine karamci shi karim baya kosawa kafin a tambaye shi yake dauka ya bada aljamma wadda take mayawaiciya watu hibbunal mala hubban jamman sai yace wa man naka allazi amma a wata nuska wa fadlaka allazi amma shine yace wa man naka da baiwarka allazi wadda amma ta hadu bi dara'ati qalbi game da kaskanci na nema in dai kana so ka samu to sai ka jimre ba an gane ku sai ka jimre ma wahala da abubuwa na wulakanci
To shi kuma daman ba za ka miƙe kafa ba ka ce ai randa tana daka Allah ke ba ta ruwa, dole sai ka kama sababi ka tashi ka nema. Shine yace wa mannaka da baiwarka kyautarka kenan allazi amma wadda ta hadu bi dara'atil talabi, wato game da kaskanci na nema, wa bi ba'atil amali, wato da tarkace wanda yake na guri. In aka ce bi ba'a shine haja, an gane ko? Shoji ina bi bi ba'atin muzja, sai yace thumma bi tawassuli, ya Allah sannan muna kama kafa zuwa gare ka bi Muhammadin da annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam sayyidil bashari, shugaban ƴaƴan adam. Nan tawassuli ne malam yake yi, sai dai tawassuli ne wanda yake albidi'i, an gane ko? Tawassuli da zatin wani mai daraja ko alhurmasa ko matsayinsa, wannan yana daga cikin anwa'u tawassul almamnu, saboda daman kamar yadda shi at-tawassul almashru kala uku ne: tawassulun bi asma'illahi alhusna wa sifatihi alazima, walillahi alasma'ul husna fad'uhu biha, qul ud'u allaha aw ud'u ar-rahman ayyamma tad'u falahu alasma'ul husna. Nau'i na biyu shine at-tawassulu ila Allah bil amali salih alladhi qama bihi al-abd, tawassuli zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da aiki nagari. Ga yacin allazina yaquluna rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar, kuma rabbana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasula faktubna ma'a ash-shahidin, rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna, rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Kuma ga hadisi na mutum uku wadanda suka shiga kogo, wanda fandutsi ya fado ya toshe kofar kogon, kowanne daga cikin su yayi tawassuli da aiki na gari, na farko da da'ar da yake ma mahaifansa, na biyu kame kansa gabarin saba ma Allah, na uku kuma yayi tawassuli ne game da rukun amana. Sannan nau'i na uku shine tawassuli da addu'ar mutumin kwarai, at-tawassulu ila Allah bi du'a'i ar-rajuli as-salih alladhi turja ijabatu du'a'ihi, kamar yadda sahabbai suke tawassuli da addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, imma bukata wadda take hadaddiya kamar wanda ya zo masallaci ranar Juma'a ya shigo ta kofar da take gab da minbarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a hadisin Anas da wanda ya zo ya ce ya rasulullahi dabobi sun mutu, hanya ta datse, shuka ta bushe, ya rasulullahi roƙa mana Allah ya shayar da mu. Haka kuma ƴaƴan su sahabbai sukan kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama domin ya yi musu addu'a. Wannan duka tawassuli ne wanda yake da addu'ar mutumin kwarai. To amma shi wancan tawassuli wanda yake albidi'i, ko mu ce at-tawassulul mamnu, kenan at-tawassulu ila Allah bil mauta wal ga'ibi bi du'a'il mauta wal ga'ibina wa su'aluhum qada'al hajat wa tafrijal kurubat wal istighasatu bihim, wanda wannan kuma shirka ce wadda take babba. Nau'i na biyu at-tawassulu ila Allah bi fi'lil ibadati inda al-qubur wal adriha, yin tawassuli game da aikata ibada a gun kabura a gindin kabura, wannan shi kuma shirka ce karama wadda take kai me ita zuwa babbar shirka. Na uku shine at-tawassulu ila Allah bi jahil anbiya'i was-salihin wa makanatihim wa manzilatihim inda Allah ta'ala, wannan shi kuma at-tawassuli ne wanda yake bid'i haramun ne, domin Allah ya faɗa Allahu adhina lakum am ala Allahi taftarun. To shine anan yace thumma bit tawassul, sannan kenan sai mu miza mu ce sannan ya Allah kama kafa da kai bi Muhammadin, ai bi mahabbati Muhammadin, domin kaunar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ibada ce, da kaunar annabi Muhammad sayyidil bashari shugaban ƴaƴan adam. Lafazin albashar suna ne wanda yake banta da dan adam, saboda an ambace shi albashar li anna basharatahu zahiratun, domin fatar shi a fili take, sabani ga fata ta dabba gashi ya rufe ta. Sai ya ce washafi'il mushaffa, wanda shine mai neman ceto a karan farko a ranar kiyama, al-mushaffa kuma shine abun karba ma ceto, ko mu ce abun karba ma ceto fil mahshar, a gun taro na alkiyama.
kamar yadda hadisi yana cikin sahihu muslim manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake fada ana sayyidu waladi adama yawmal qiyama wa awwalu man yanshaqu anhu alqabr wa awwalu shafi'in wa awwalu mushaffa wa shafi'i wanda shine mai cito al mushaffa abun karba ma cito fil mahshar agun taran alqiyama alladhi khatamta bihi annabiyina wanda ka cika turo annabawanka da shi Allah ya kulle turo annabawa da manzanni ma kana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin haka yace wa ana khatamul anbiya la nabiyya ba'di sai yace wa a'alaita darajatahu ka daukaka darajarsa da matsayinsa fi illiyin a cikin aljanna an gane ku fi illiyin a cikin aljanna illiyun wato wuri ne wanda yake na musamman a aljanna daraja ce ta musamman wanda Allah yake bance ta ga bayinsa waɗanda suke nagari wasu kuma malamai suna cewa illiyun wato wani girgam ne wanda ake tabbatar da sunayen bayin Allah waɗanda suke nagari Allah ya sanya mu a cikin su kalla inna kitabal abrari lafi illiyin wa ma adraka ma illiyun kitabun marqum shine yace wa a'alaita ka daukaka darajatahu darajarsa da matsayinsa fi illiyin wato a cikin aljanna domin shine Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi wannan matsayi wasila kamar yadda Allah ya masa alƙawari asa an yaba asaka rabbuka maqama mahmuda ko kuma ati muhammadan lil wasilata wal fadila wanda muke roka masa kamar yadda ya faɗa matsayi ne na mutun daya daya a aljanna yace ina fatan Allah ya sa ni ne zan dace da wannan matsayi wanda wannan yana nuna tawadu'i na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yace wa wasaftahu kuma ka bayyana sifofinsa ko kuma mu ce ka siffanta shi fi kitabikal mubin a cikin littafin ka ma'abucin bayani shine alqur'ani kenan qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin shine yace wa wasaftahu ka siffanta shi fi kitabikal mubin a cikin littafin kama abucin bayani faqulta ka fada wa anta asdaqul qa'ilina alhali kai ne mafi gaskiyar masu fada wa man asdaqu minallahi qila wa man asdaqu minallahi haditha sai yace innahu laqawlu rasulin karim a wata nuska wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin wanda wannan shine istidrak kin da malai yayi farko wannan aya yazo da ita innahu laqawlu rasulin karim innahu lalle shi wannan alqur'ani laqawlu lalle fada ce ta rasulin wani manzo karimin wanda yake mai daraja ziqu watin ma'abucin karfi inda zil arshi makin mai matsayin daraja agun sarki ma'abucin gadan sarauta muda'in shi wannan manzo abun biya ne a can cikin mala'iku an gane ko muda'in samma abun biya ne a can cikin jama'a ta mala'iku amin sannan amintaccen Allah ne a wajen isar da wahayi ga manzanni shine malamai suka ce masa rasul anan ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ake nihi a magana mafi rinjaye daga cikin maganganun malaman tafsiri jibrilu ake ne inda ake nihi da rasul manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce innahu laqawlu rasulin karim wa ma huwa biqawli sha'ir qalilan ma tu'minun wala biqawli kahin amma rasul anan jibril shi yasa malam sai ya canza sai ya shafe wannan aya sai ya zo da wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin amadadinta ba mu turo ka ba faci sai dan jin kai ga halittu gaba daya sai ya ce allahumma fasalli alaihi ya allah muna roƙonka ka dade yabo da jinjinawa akan sa salati na allah subhanahu wataala kamar yadda abul aliya yake fada sana'ullahi ala abdihi fil mala'il a'la yabo da jinjinawa da Allah ke yi ma bawansa a cikin jama'a mafi daukakar jama'a jama'a ta mala'iku in kwa na mu'minai ne to shi kuma wannan ma'anar sa addu'a huzmin amwalihim sadaqatan tudahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim ay ud'u lahum bil baraka in kwa salati ne na mala'iku shine roƙa ma bawa gafara wal mala'ikatu yusalluna ala ahdikum ma dama fi majlisihi alladhi salla fihi yaquluna allahumma arhamhu allahumma ighfir lahu allahumma tub alayhi shine yace allahumma fasalli alayhi ya allah ka dade yabo da jinjinawa akan sa
wa ala alihi hakanan akan mabiyansa har izuwa kiyama. In aka ce alu Muhammadin ay atba'uhu mabiyansa, farkon waɗanda za su shiga wannan addu'a iyalin gidan shi wanda suka yi imani da shi, kamar yadda can yake fada wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'auna ay atba'a fir'aun. Shine wani malami yake cewa alun nabiyyi humu atba'u millatihi min al-ajimi was-sudani wal-arabi law lam yakun aluhu illa qarabatuhu sallal musalli ala baqi abi lahabi. Shine sai yace al-hadin waɗanda suke masu shiryasuwa, wa ashabihi da sahabbansa, alladhina shaduddina, waɗanda suka ɗaukaka ginin addini, suka ɗaukaka ginin addini, kamar yadda Allah yake faɗa a aina mata kunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada, walau kuntum fi burujin mushayyada. Shine yace wa ashabihi da sahabbansa, alladhina, waɗanda shaduddina, wato suka ɗaukaka addini. Akwai ash-shahid na biyu akan wannan kalima bayan mushayyada. Wazitina wa ashabihi alladhina shaduddina, ko kuma can cikin hadisi yake cewa inna hadha ad-dina yusrun wa lan yushada ad-dina yawa illa galabahu wa lan yushada ad-dina ahadun illa galabahu. Sai yace waj'alna, ya Allah muna roƙonka ka maida mu muttabi'ina, masu biya, li hadihi, ka karantarwarsa, wa hadihim, da karantarwar sahabbansa. Lafazin ja'ala, in yayi ta'addi ila maf'ulain yakunu bi ma'ana sayyara, ma huwa al-maf'ul al-awwal ad-damir waj'alna, ad-damir thani kuma muttabi'ina, ai waj'alna ka maida mu muttabi'ina, mu zamantu masu biya, sau da kafa, li hadihi, ga karantarwarsa, wa hadihim, da karantarwar sahabbansa. Wanfa'ana, ya Allah muna roƙonka ka amfanar da mu bi mahabbatihi, game da ƙaunarsa, wa mahabbatihim, da ƙaunar sahabbansa ajma'ina gaba ɗaya. Ƙaunar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ibada ce. Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. هكا يجي كما لا تسبوا أصحابي فوالذي نفسي بيده لو أنفق أحدكم مثل أحد ذهبا ما بلغ مد أحدهم ولا نصيبا. كركو زاجي صحاب بينا كنان تندى أنشي كرمو زاجي سدوان دا أكاشي كركو زاجي شي kar ka faɗa masa bakar magana, kenan me ake umarninka da shi, ka so shi ka kaunace shi. An-nahyu an shay'i amrun bi diddihi, kamar yadda kuma suke cewa al-amru bi shay'in nahyun an diddihi. Haka in aka ce kar ka yi abu kaza, to kai tsaye ana umarninka da abin da yake shiyance shi. To shine yace wanfa'ana, ya Allah ka amfanar da mu bi mahabbatihi, da ƙaunarsa, wa mahabbatihim, da ƙaunar sahabbansa ajma'ina gaba ɗaya, kamar yadda ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ibada ce wadda Allah ya wajabta mana. Ya ayyuhallazina amanu la tattakhizu aba'akum wa ikhwanakum awliya'a in istahabbu al-kufra 'ala al-iman wa man yatawallahum minkum fa ulaika humu zalimun. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. To sai yace innaka, lalle kai, ko kuma domin kai ubangijinmu qadirun, mai matukar iko ne, ala kulli shay'in, akan dukkan komai, babu wani abu a sama ko a ƙasa da yake gagararka. Wa ma kana Allahu li yu'jizahu min shay'in fis samawati wala fil ard, siyati wa bil ijabati jadirun, kuma kai ne makamaci game da karba addu'ar mai addu'a.
jadir kace mahakikanci ko kace makamaci wa zai samu mana ashahida akan kalima ta jadir a koma cikin suratul tauba al-a'rabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru alla ya'lamu hudud ma anzala Allahu ala rasuli jadirun makamaci bil ijabati game da karba addu'ar mai addu'a wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idza da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun amman yujibu al-mudtarra idza da'ahu wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard ilahum ma Allah qalilan ma tadhakkarun nan insha Allah ta'ala zamu dakata da fatan abinda muka fada daidai Allah ya ba mu ladan kuskuren da muka yi Allah ya gafarta mana Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid Subhanak Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik